Bismillahirrahmanirrahim. Rugar saje kashi na 9. Malik, yanzu watanni kusan 8 da auren ka fa, amma har yau baka taba nuna mini matar ka ba. Wannan amintaka ce kuwa? Ko dai baka yarda da ni bane ba kake boye mini iyalin naka? Bai kalle sa ba, bai kuma ba sa amsa, bai ci gaba da abin da yake yi. Sai da Ketu ya kuma damunsa da mita, sannan ya dan numfasa yana kallon sa kamar ba zai ce komai ba, kuma sannan ya ce, idan an jima sai mu je ka ganta, maybe ka samu sukuni aiko. Yana gama faɗa ya tashi ya bar shi anan. Da ida Ketu ya bi shi, yana jin tsanarsa da kishinsa na wanzuwa a ransa. Kwafaye yana kunna sigarin da ke hannunsa yana gyaɗa kai. Da dare kuwa bayan magariba Ketu ya iso gidan, sai da ya kira Malik ya sanar da shi gashi a bakin kofa, sannan shi kuma ya zo ya shigar da shi ciki. Lokacin Sakina tana zaune ne tana gyaran farce. Sallama yi kamar yadda addini ya ce, kasancewarsa musulmi ɗan ƙasar Pakistan. Ba laifi ya samu tarba sosai ta wajen ɓangaren Sakina. Ko don wannan shine karan farko da wani bako ya taɓa shigowa gidan tun da ta zo. Sai abin ya ɗan bawa Malik mamaki, amma sai ya kauda abin da karan shi, saboda tunanin da ya na yau ta fara ganin wani ya shigo inda suke. Kiran da Ahmad ya mai ne ya sanar da shi ya duba email ɗinsa, ya turo masa da saƙo, kuma yana buƙatar ya duba su yanzu nan dan amsa yake so ya basa cikin gaggawa. Tashi ya bayan ya ɗauki excuse yana barin wajen. Ketu ya kalli Sakina da ta sake abinta kamar tana tare da na gida. Lasar bakin sai ya ce, gaskiya ke kyakkyawa ce baby. Murmushi kai tana jin kanta yana dan fasuwa, ta ce nagode, kai ma haka. Kai ya girgiza ya ce, ban kai ki ba ai mace duk inda take tafi namiji kyau, ko baki san da wannan karatun ba. Kina da kira mai kyau, sannan ga ki yarinya mai dauke da kuruciya, me ya kai ki zaman takura da rashin yanci haka? Kallon rashin fahimta ta masa, sai ya matso kaɗan cikin murya ƙasa ya ce, tunda kika zo ya kai ki yawo? Kin ga wani na zuwa inda kike, ko ya taba fita da ke wajen wasan kwallo ko shan ice cream haka? Duk ciki babu wani abu da ya taba aiwatar miki, amma kina zaune kina murna kin aure don ko? Ba zuga ki zan yi ba, amma yadda kike da kyau dinnan ki tashi ki kwaci yancin ki a hannunki, idan ba haka ba zai mai da ke mai gadinsa ne. Gyara zamansa yana kallanta, yana so ya ga hudubar da yake bata tana shiga ko kuwa. Shiru tai tana tunanin maganarsa, kuma idan ta ɗora ta a ma'auni tabbas yana da gaskiya. Mahangarsa babu ƙarya, amma duk da haka tana buƙatar nazari da shawara akan hakan. Kalansa ta yi za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu ya ce, ungo wannan lamba ta ce, duk sanda kika yanke hukunci abin da yake ranki zaki iya ki tuntuɓe ni. Zaki iya tuntuɓa ta don neman shawara ko ƙarin bayani. Karɓa ta yi tana cusa ta cikin rigarta. Daidai Malik shi kuma ya dawo, daga nan aka ɗan taɓa hira, sannan Ketu ya musu sallama ya tafi, bayan ya ajiye mata uban damin kuɗi wai ta sayi kayan kwalliya. Bayan tafiyar Ketu shiru ta yi, tana kuma yin tunani akan abin da ya ce mata. Tabbas da gaskiyarsa, kuma babu alamar wasa a maganar tasa. Ajiyar numfashi ta sauke, tana kiyasta yadda za ta faso gari ita ma nan da ɗan wani lokaci. Murmushi ta saki, tana jin kanta na wani irin juyawa. Bayan kamar kwana 3 ta gama yanke hukuncin da ya mata. Namba ɗin da Ketu ya bata ita ta kira. Bugu biyu kuwan ya ɗauka. Bayan sun gaisa ne take faɗa mishi ita ce matar Malik da ya bawa nambaran nan. Ya ai na ɗauki murya, yadda muryarki take da daɗin nan ai ba za ta yi wuyar ɗauka ba. To ya kin yanke hukunci ne, ko kuma kin fi son ki yi ta zaman kunci kamar wacce take cikin prison? Na gama yanke abin da zai fushe ni, sai dai ni ban san dawan garin ba, kuma ba ni da wasu kuɗi a hannuna da zan dan wataya da su. Murmushi yayi a ransa yana cewa an zo wajen. A fili kuwa sai ya ce, haba dai, kina nufin duk kuɗin da ake bawa iyalan yan bal duk sati ke baya baki naki? Gaskiya Malik bai kyauta ba, amma ki yi haƙuri, zan yi masa magana. Ranta ya ɓaci sosai, har hakan ya so bayyana a muryarta. Ba sai ka masa magana ba, kyale sai zan yi magana. Zuwa gida za a turo mini ko nawa nake da bukata. Da sauri ya dakatar da ita da cewa ina hakan ba zai yiwu ba. Duk amintar da ke tsakanina da Malik a ce iyalinsa na bukatar kuɗi sai ta nema a gida? Haba mutunci ai ba haka ya ce ba. Inda ya kuɗi ne zan kawo miki shi da kaina, duk yadda kike da bukata ma kuwa. Godiya ta shiga yi masa, ya ce haba babu komai, ai duk yi wa kai ne. Abin da nake so da ke kawai shine kar ki faɗa masa idan na baki. Kin san zuciya ba ta da ƙashi, sai ki ga yana wani tunanin abu daban, kuma ni ba zan so hakan ba. Kar ka damu, ba zai taɓa sani ba. Kawai dai ni ina son ka taimaka min na zama celebrity ne. So nake na zama a barkwatance a duk cikin family ɗinmu. Murmushi kawai yake dokawa ya ce, baki da matsala, gobe za ki gani zuwa da yamma haka. Da haka suka yi sallama, ya kashe wayar, tsalle ta doka tana ihun murna. Ɗaya daga cikin burukanta yana shirin cika. Wai yan Maiduguri ko za su ga tsiya kala-kala. Tuni ta fara kiyasta yadda za ta ci uban kowa a can.
Cikin abin da bai fi sati 2 ba, Sakina ta fara zama irin yadda take so. Kuɗi kuwan ba matsalar ta bane ba, dan Ketu yana bata fiye da abin da ta nema ma. Sannan kuma ya hada ta da yaran turawa marasa kamun kai. Yara ne da babu kwaba, dukkanin su ta girme musu domin ba su fi shekara 19 ba. Ita kuwa tana da 24. Haduwar su ya kuma sawa idan ta ya bude sosai sosai. Ranar da suka shirya zuwa wani show ne da za a yi, sun biyo mata ne dan duk cikin su ita ce ba mota a hannunta. Sauran kowa yana da ita, to idan suka shirya fita sai su biyo mata. Lokacin Malik yana zaune a falo yana waya da coach ɗinsu kar maganar siyansa da kungiyar Real Madrid take kokarin yi. Kallon ta yi daga sama har ƙasa, wani wando ne da bai karasa idan sawunta ba, sai wata farar riga mai spaghetti a jikin hannunta da ita ma bata karasa rufe cibiyarta ba, sai gashinta da aka kara mata wanda ya sade da gashinta kamar dama can nata ne. So sai girarta take fusgar 'ya'ya maza, ta fito sosai. Kai ya girgiza kawai ya dauke kai, sannan ya ce mata, ki koma ki canza wannan shigar, kar ki manta mu yaran musulmi ne ba na kafirai ba. Baki ta tabe ta yi gaba tana mita, ni na zata ma wani akan wani abin ne mai muhimmanci ka tsaye da ni, ashe ma akan wani shirme ne na daban, sai na dawo ni. Da kallo ya bita, dan yanzu abin da ta tsiro da shi kenan, kuma babu damar yayi mata magana, za ta fara masa fitsara da rashin kunya. Shi kuma abin da ya tsana kenan a rayuwarsa, wato rashin kunya. Watan ya ƙayatar da ita fiye da yadda take hasashen ganinsa. Wani ɗan waje ne suka shiga kamar falo haka, a nan ta ga Ketu da sauran abokanansa, kowa da bebi ɗinsa da ya kama yana matsewa. Da sauri Ketu ya kamo hannuwan nata ya zaunar da ita a kusa da shi, bayan ya sallami yarinyar da ke tare da shi ya ce zai neme ta. Kallon wajen take yi, gabanta na dan faduwa, dan tunda take tantirancin ta bata taba ganin an yi tarayya a gabanta ba. Amma yanzu kuma mata ne ma suke neman mata junansu a gabanta, banda mazan da su ma wasu na aikata irin hakan, da kuma masu tarayya tsakanin maza da matan ma duka. Tunani ta lula sosai, tana tunanin wannan wace iriyar rayuwa ce mace tana tarayya da mace yar uwarta. Kai, ita kan ba za ta iya wannan kazantar ba. Jin ana shafa ta yasa ta juya, ganin Ketu ne sai shinshinar ta yake yi, dan kanshin ta gaba ɗaya ya tafi da shi. Kafin ta ankare ya kwantar da ita, ya bi kanta ya danne, yana aika mata da wasu mahaukatan sakonni. Da fara ta so turjewa, sai daga baya ta ga abin nasa ba na wasa bane, haka nan ta ba da kai. Ba ita ta dawo gida ba sai ɗayan dare. Shi kuma ba wai dan ta ishi Ketu din bane, sai dan ya san halin Malik, idan ya san suna tare tsaf zai iya aika shi lahira, kuma babu yadda za a idan yana da daurin kugu da manyan kasar da ma wasu kasashen baki daya. Irin wannan rayuwar Sakina ta daukar wa kanta, tsakaninta da Malik wasu sai su yi sati ba su haɗu ba. Daman shi baya ta tata, ita ce ma wani zubin take kokarin ta ga ta sanya sha idan ta kafin ta kwanta, ko kuma kafin ta fita yawon nata. A can Dutse kuwa mama ta samu baban Meroji da maganar zamanta a Maiduguri, tunda su basu nema mata makaranta ta ci gaba ba, ai ba su hana ta auren wanda take so ba. Da ya duba ya ga maganar ta akan hanya take, da kansa ya taka zuwa Maiduguri ya taho da ita. Duk da rashin mutuncin da Sadiku ya so yi masa kuwa, hakan bai hana ya taho da ita ba. Kwanansa 3 da zuwa Juma'a ta zagayo, bayan sakowa daga masallaci aka daura aurenta da Malik, wanda babu wanda ya san da hakan sai Malam Sada da Abba, sai kawo da ke Kano da Ammi, dan komawa bata san da haka ba, bare ita Maryam da kuma Malik din. Babu wanda ya san da batun ɗaurin auren sai iya isu. Malam ya fi kowa farin ciki, domin kuwa wannan shine kusan burinsa na ƙarshe da yake son cikawa. Haka ma mama ta yi murna sosai, duk da ita Ahmad ta so da auren Maryam din, amma ganin ya samu Kausar kuma yarinya ce wadda take da wadatacciyar tarbiyya, shi yasa hankalinta ya kwanta. A nan gidan za ta zauna kafin Malik ya zo hutu sai ya tafi da ita. Sosai mama take mata yan ƙananan gyararraki, duk da zaman da ta yi a Maiduguri ya sa ko da yaushe a cikin ƙamshi take. In dai har za ta zauna a waje da tana tashi ne kuwa za ta bar tsarabar kamshi a wajen. Sati 1 da ɗaurin auren Ammi ta zo ta ɗauke ta, kwananta 9 ta dawo, amma sai ta wuce can gidan babanta. Matarsa mai mutunci sosai, wayayyar mace Anti Libabatu, haka ita ma ta yi mata irin wannan gyaran da ta ga za ta iya, sannan ta dawo gida wajen mama. Da fara ba ta sakewa da Kausar domin haushinta take ji sosai, amma daga baya da mama ta zaunar da ita ta mata nuni akan yanzu ba ita matar wani ce, babu amfanin tana kishi da wanda ba mijinsu ɗaya ba. Da haka dai ta samu ta sassauto, har idan sun haɗu Kausar din tana tsokanar ta da amarya. Tun ba ta sakin jiki, sai gashi ita ce har bangaren su take zuwa. A nan ta kuma ƙwarewa a bangaren girke-girke, domin Kausar dai ba baya bace ba wajen girki, ko mama tana jinjina mata.
Saura sati ukun Maliki ya zo gida, don haka mama ta haɗa mata kayan ta tsaf ta koma jahun gidan babanta. A can ake son a yi biki sannan a ɗauko ta a dawo da ita nan. Tunda ya sanar da ita za su taho Naija, ta fara masa tambutse tare da taimakon zigar ketu ɗin. Ta sanar da shi babu inda za ta, bai kula ta ba, ya fara shirye-shiryen tahowa. Tunda wannan karan ya daɗe bai zo ba, saura kwana 10 tahowar tasu, ranar bata fita ba. Tana zaune shi yana cin pizza, ita kuma da wani yogurt ne a hannunta wanda ya zame mata jiki shansa. Koyaushe ta fi gane ta sha shi domin ketu ne ya kawo mata shi, kawai dai ta san tana son shansa ne. Wayarta da ke gefe ce ta yi ƙara, sunan Laura ta gani sai ta kashe, ta sake kiranta don ta san ba wani kuɗin arziki bane a wayar ta Laura ɗin. Sai da suka gama tsokanar juna kamar dai ko da yaushe, sanin Laura da ta ce ke labari da dumi-dumin sa. Maryam dai an ɗaura mata aure. Cike da son jin gulma ta danna handsfree ta ce, ke dan manzon Allah, waye jaji barwa kansa kuma? Ke dai bari kawai Sakina. A ina faɗa miki zance a cikin zance, wai in ji magajiya. Wato dai ashe yarinyar nan watsewa suke yi da Sadiku, sai ran nan kwatsam aka kama su, shine fa aka ce ya aure ta, shi kuma ya ce ba zai daukar wa kansa ragowa ba bayan ya gama sanin ta a waje. Kememe dan bawan Allah nan yake karbar auren yarinyar nan. To dai yanzu an daura mata aure da wani, amma sun rufe sun ki fadar da wa aka hada ta. Nan da sati 2 za su yi yinin bikin su mika ta ga wanda suka bawa shi. Numfashi Sakina ta sauke, tana jin wani sukuni na ratsa ta. Ko banza yanzu ta ba ta da fargabar komai na kar Maliki ya auro ta. Cikin halin ko in kula ta ce can za ta matse musu. Na san dai wanda ya kwashe ta ma mai bi irin ta ne, dan tasha. Can ga su gada su karata ko da yaushe. Ke yaushe ne naki bikin ma? Bari kawai ke dai. Wacan shegiyar ta kanka ne komai, amma ina nan ina babban shiri akan ta. Wallahi na rasa ma yanda zan yi da ita. Ko kadan ya Ahmad baya ta ni sai ita. Banda ma yanzu cikin ta ya kusan shiga watan haihuwa, mama ta rike ta, da fidda ita yake yi waje. Su ringa tafiya har wajen aikinsa, sai ya shafa kwanaki bai ma zo wurin aikin ba wani lokacin. Tsaki dai ta ce, ke ma dai da sa kai a uku, ga mazanin rututtuki nemi wani mana sai lalle shi. Tsaki Laura ta je ta ce, dallacin ana nuna miki annabi kina rintsa idan ki, wa nake da shi da ya kai shi? Ko baki ga wannan ya aka yi ne ke ban jikin fara wani motsi ba na samun karuwa? Daga nan suka sauya zuwa wata hirar da ta shafe su. Malik da tun da ta fara wayar ta ya ji komai da kunnuwan nasa, ransa ne masifar ɓaci. Wato Maryam ma din tasa aka aura wani, shi yasa ake so ya je kenan a yi biki da shi. Tsabar an mai da shi sauna. Tashi ya koma ɗakinsa yana saka wasikar zaki. Sosai yake jin ɓacin rai da wani tukuki yana taso masa. Abin karin takaicin ma ashe ta mai da kanta ballagaza, wato shege ayarsa suke yi da wannan dan ta'addan. A hakan kuma da ya gama cin moriyar gangarta sai ya da koranta. Zama yi a bakin gado yana dafa da kansa, ya gama yankewa ba zai je Neja din ba, tunda sun yi gaban kansu, me nashi ne sai ya je din. Daga nan ma zai iya mata addu'a Allah ya bata zaman lafiya ita da mijin nata. Zuwan nasa kam ai bai da wani amfani. Tun daga lokacin ya tsiri yin tafiye-tafiye, musamman idan ba su da wasa, sai ya kaura ya bar garin ko ya bar kasar ma gaba daya. A haka har ya rage saura kwana ɗaya tal a fara bikin. Duk da ba wanda ya kuma kiransa daga can din, dan sun kira shi jin iyakarsu kawai, ko sun kira shi ma iyakarsu kawai gaisuwa da tambayar halin da suke ciki. Hakan ya kuma tunzura shi, ya kuma saddakarwa Maryam ta kubce masa har abada. Ranar da za su fara hidimar bikin haka aka yi shi babu wani armashi, tunda babu ango ga ita Merodin da take fama da zazzabi. Washe gari suka yi bridal show, ran Asabar aka yi gini kamar yadda al'adun Bahaushe ya tanadar. Sai ranar ne sanin Ahmad ya je can jahun din, shi ya wakilci ango, aka yi duk abubuwan da ya dace a yi. Sannan ya ɗauko amarya da 'yan rakiyar ta suka juyo zuwa dutse. Bangaren mama aka kai ta, tana zaune tsakiyar su ta Alhaji kawarta tunda suna riga, da kuma su ummi sai fanna ta can Maiduguri. Kuka take yi ƙasa ba wai kukan da kowace mace take yi ba idan an kai ta gidan miji ba, a'a ita nata kukan na bakin cikin an kawo ta ɗakin miji ne, amma ba wanda take so ba, sai dai an kawo ta ne a matsayin matar kanin wanda zuciyarta take so, wanda dole ki ta kira sa da wan mijinta kuma yayanta. Da kyar aka lallaba ta yi shiru, sannan mama ta saka ta a gaba har ban ɗaki ta yi wanka. Duk da har lokacin jikin nata da saura, bakin gado ta zaunar da ita, bayan ta miƙa mata kofin shayi sai magani, ta ce maza ta shanye ta samu ta kwanta. Washe gari mama ta yi nata yinin a nan gida, a irin kaya da Abba ya yi mata. Ta haɗe cikin wani yadi ja mai layi sosai, ta yi wani sihirtaccen kyau. Sai dare aka gama watsewa, sai iya 'yan gida kawai. Mama da kanta ta dangana da ita har bangaren Malik da ke gidan, wanda aka sassake ƙawata shi, aka gyara shi ta komai.
kamshin sabon fenti ne kawai yake tashi a wajen, banda kamshin turaren wuta haɗin Maiduguri. Kuka ta sa mama ganin tana shirin ficewa ta rike ta gam zame hannuwan nata tayi tana dariya tace ki haba me na kukan, ai ba ke kadai zaki kwana anan ba, ga ummi nan ga fanna su ne nan za su zauna da ke har san da yayin naki zai dawo, ki kwantar da hankalinki, na ga dai ai duk gida ɗaya miki ko. Da haka ta samu ta fice ta barta da su ummi din. Sosai rayuwa take tafiyar musu dan Abba ya nema mata makaranta a nan university a Dutse, nan take zuwa, sannan ya dauka mata direba ya bata dukkanin mukullan motocin Malik din, ya ce duk wanda take so ta fita da ita ba sai ta tambaya ko kuma ta jira an bata mukulli ba. Watan biyu da tarewa ta ji batun zuwan Malik a bakin ummi, ita ma ta ji ne suna waya da mama inda ta nuna masa bacin ranta na kin zuwan da ya a lokacin da aka ce ya zo din, inda ta yana sanar da ita zai zo nan da sati biyu masu zuwa. Baki Mero da ta tabe ta ce da ma yayi zaman sa wallahi bana maraba da shi. Mai saurare anan zamu dakata, ku dakace mu a shirin mu na gaba.